Salamu alaikum baza musu murabu da kuwa ziyara muka zo gurin jinin nana batula salamu alaikum baza musu murabu da kuwa ziyara muka zo gurin jinin nana batula assalamu alaikum baza musu murabu da kuwa kai mata suna cikin ni'imomin karamu ka zararabuna ka kai na gurin nan da dukiyar wani madalewa salati adadin mukamukan nana batula ka yi wa ma'aiki ka sa da ƴaƴansa jumulla saboda salatin ka sa a koyaushe na kulla wajen ali da ƴan kuwansa in ban mutu can ba gaske jirginmu ya taso a Doha ya jire mu duka kaya muka kwaso to daga nan kuma sai na jabu wajen ala abunsu na je na yi masa sallama ba za na rabu da shi ba na koma wadin salon gurin da ya wuce sarki na gaida su annabu hudu saurara aboki da annabu saluwa agun abun ban mamaki ki aka bude mana da sharufan ki shiga ba masallacin ku ba muka nufa banga zama ba mukamin ibrahim mulka lili muka duba sanan da mukamin kidir ba za mu tsaya anan ba mukamin jibril ba abinda ba mu gani ba ziyara muka zo gurin jinin na ka batulla salamu alaikum ba za mu so Muhammadu ga shafili na sallatu wajen na gaida Allah mutaali mukamin Adamu na je gurin babu makulli mukamin Nuhu gani ya bazan alfari ba akufan da akwai wajen da dufana ya taso na je baitu dashi kai ku sirri muka kwaso da dukkatul qada ina mutanen muku taso akwai wani dogon gini da ban faɗi suna ba mukamin Sajjad Aliyu na yi sallashi ma wurin da imam ke ruwan sujuda na je ma wajen da yake na fula na yi sallah nan ma masallacin ku ko bai da sa'a na tuba da ka koma gefe za ka hangi mazan fama muku a kwanta a gunshi ma na je gun musulmi jinin abu dalib shi ma salamu alaikum na gaida su ban yi shiru ba ta babin su uba na muka shigo ba mu hauru ba muka ziyarci Khadija yar imam albawai ba da ni dan kurwa bangaren da mana duba mai zabuttan marmazan kwarai ba mata ba ziyara muka zo ruwa sai da ya kullu a masallacin ku fa dai anan muka rika zullu jami'ar Jabar Sadiq ba zan mance ba masjidin Sala ko mun kai ziyara shi ma mukamin duka anbiya ko mun zaga kuma ma mukamin Mahdi jinin Aliyu da Fatima gidan Annabi Idris yana ciki bai kau ba imam ya shige gaiba na shiga naidin gurin da imam zai bayyana nan ma na je dab masjidin Sala ba zan iya bayanin shi ba kam abinda na manta kuke tunan ban faɗi duba mu koma
babal da ya zame masa jigo habib ibnu muzahibi bazan tafi ba kai ba shahidai da yawa a karbala na ziyarce su na je kai mar zainab wayo kai ran nasu wajen abdullahi rabi tabbas na gansu mukhayyam aka ce wa gunda jibe ku gani ba ziyara maka zo gurin jinin na na batulla salamu alaikum baza musu barbu da kuma na je ni wajen hurru bin yazidin rai yayi a karbala da akwai ruwan furat kuma na ganshi wajen da imamun sadin ya tsaya na je shi da gumfin da abar yabo ba zai yi na manta ba na ziyarci zaman ra'in da komai ya ji daɗi akai tarihin wajen na ji kamar zan faɗi a nan ne na ziyarci sayyidi al-alhadi imam hasan al-askari yana gumbe kauba hakima na gumba zan takaita bayanai ba sayyida narji sama a nan ba wani gumba mahaifar maula imam al-mahdi baba tana gunnai sallama a gumban bar gumba mun taba ake nuna wani sinan nan kango ina daga kai wani jime man gini da na hango malwiyal abbasiya ce akwai wani bango yayan al-akabin ne a gunda ransu musiba a can kuma bayan gari ziyara muka kai can Muhammad Sabuuddu Jaila mun gansha nan gun a can gaba kuma Ibrahim dan Malikul Ashtar na gaishe shi na ce ina kiyan ba a nunan ba ziyara maka zo gurin jinin na na batulla salamu alaikum ba za mu so marbu da ku yanzu ga na akazumen gurin da ake nema a imam musal kazimi wajen da ake suma jawadillah na gurin nan na ta da ikama na ce masu akwai kubani ba dan hali ba yanzu kuma mun tafi iran abin ya yi mini daɗi a kumgun ma'asuma a nan na je ni na faɗi a mashhad al-arida na je na yi masa taɗi na ziyarci kumaina a tahiran ban manta ba akwai gunda na so na je hali Mada'in bande ba kisra ma bande ba bande hilla ba ga salima nan ma bande ba ya masa akwai adada kai na ba dan hali ba wanda suka kai ni gurin nan ban musu tamuka ba idan dai na shirya dalilin su ne ba wai ba alajir ba ya a garin mu ban ga tamkar kai ba Allah yayi maka arzikin da bewa wani da ba tunan fadi maku hawa kuke ba sauka ba sharif abdul qadiri uba be ku baba da kai zara ta yarda kai ta karba ba su ba idan uzuri yayi shiru anan mai laifi ba ziyara ka zo gurin jinin na na batulla assalamu alaikum ba za mu so mu